bata ko wuya ko daɗi muna a tare tunda soyayyar gaskiya muka yi kulla. Masoyiyata na yi duba gabas arewa kudu da yamma dai idaniyata ban ganki ba kina ina ne fito na ganki sarauniyata rashin ganinki zai sa ido zubar kwalla fito na ganki ban so kice da ni lala. Ko wuya ko daɗi muna a tare tunda soyayyar gaskiya muka yi kulla. Da soyayyar gaskiya muka yi kulla. Ko idona idan ka duba san ka ne a cikinsa. Ni ma ki duba a cikina san ki ne yake ta wasa. Ni kira ma ba ni jin shi a san ka ne. Da masa akwan a tashi auren maza a yau kulla ana bikin mu mabiya suna zubar kwalla. Abadan mutuka raba ni da ke sahibata. Ko wuya ko daɗi muna a tare tunda soyayyar gaskiya muka yi kulla. Ya gwanata kin iya ni ke kike sarrafa ni da kalamai masu daɗi da su kike ingiza ni. Zazzabar so na shige ta ina bari na ciki da tunani da na yi rashin ki masoya zan yi la haula zautuwa san a gari na dinga yin maula. Ko wuya ko
kullu